In dai kana da rabo na san ba za ka wuce wannan bidiyon ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne naku Sharif Umar Mahdi. Ina muku fatan alkhairi da fatan muna lafiya. Alhamdulillahi, aiki na tasrifi gaskiya ne. Kamar yadda muka saba yi muku jawabi game da aiki na tasrifi gaskiya ne. Yadda wannan ya samu kuɗi, yadda waɗannan bayan Allah suka samu kuɗi, yadda kuke ganin wannan tarin kuɗi da izinin Allah, kai ma da kake sauraro na kuma kake kallo na a yanzu za ka iya mallakar fiye da su. Abin da kawai nake buƙata shine ka daure ka yaɗa wannan saƙo namu, sannan ka ɗauki lambar mu kai mana magana a WhatsApp. Kai magana a namba ta farko ko ta biyu, in ma ka ga dama dukansu kai magana, amma muryar da za ka ji ya kasance murya ta ka ji. To shine ka haɗu da ni Sharif Umar Mahdi. Saboda kar ka je ka ɗauki lambar wani ka je ka yi magana daga baya ka zo ka gano lamba ta ka zo ka ce mun ni kai magana da ni, ba zai yi ba. In dai Sharif Umar Mahdi ne, lamba ta kuma da murya ta ba ta wuce haka. Ina muku fatan alkhairi da fatan muna lafiya. Har kullum yau ma na zo muku da wani saƙo insha Allahu dangane da abin da ya shafi aikin tasrifi. Da akwai wani wanda yake a Yemen. Kowa dai ya san, ko kuma in ce ba kowa ba, yawanci mutanen Saudiyya sun san Yemen. Sun san Yemen, yankin Yemen. Sannan kuma yanki ne wanda akwai Larabawa sosai waɗanda ma ba sa jin Hausa kwata-kwata. To, na samu saƙo, wani ya ce yana buƙatar na yi masa aiki. Yana son kuɗi kala uku, yana son sefa, yana son dala, sannan yana son riyal ne. Insha Allahu yana son riyal. To, muka shirya da shi muka yi magana kuma Alhamdulillahi muka gabatar da ayyuka da yawa ma bayan ayyukansa. Wannan kaɗan daga cikin wasu ayyuka ne da muka yi bayan aikinsa. Abin da zai ba ku mamaki ko kuma zai ƙara faranta muku rai shine dudu da maganar aikin da yinsa duka ba a fi minti 50 ba zuwa awa ɗaya. To sai kai za ka zo ka yi min magana, ka zo kuma ka ɗauki lamba ta ka je wasu ka yi min magana, ka dame ni da surutu. Yau ka yi magana, jibi ka yi magana, bayan sati ɗaya ka yi magana. Kama manta da ma magana da ni sai ka ga sabon aikina na ɗora, sannan ka ƙara bi na ka yi min magana. Ina aiki a nan. Idan ba ka da kuɗin da za ka sayi turare ka ce ba ka da shi, sai mu ce maka to duk lokacin da Allah ya hore ya yassare maka sai ka sayi turare, ko ka siya da kanka, ko ka zo nan ka ba da kuɗin a siya, ko kuma ka tura da kuɗi a siya. Kana iya zuwa mu je a sayi turare a yi maka aiki kuma ka tafi insha Allah. Sannan kuma kana iya turawa, kuma sannan kana iya siya da kanka. Mu tura ma da hoton turaren ka siya ka nema, sannan ka zo da shi ko kuma ka aiko da shi bayan ka siya. Duka wannan ɗaya ne, amma batun ka ce ne maka aiki ba ka da kuɗin turare ba zai yi ba. Domin babu wani aiki a duniya ko a rayuwa kaf ɗinsa da ake yinsa wanda babu kayan aikin yinsa. In ma aka ce abu ba sai ka sayi wani abu, to ai kana da basira. Kana da basira. Sannan yawanci duk wasu ayyuka da za a yi dole sai ka ga an sai kayan aikinsu. In gini za ka yi akwai siminti, akwai bulo, akwai dutse, akwai rodi. Idan wani abu za ka yi na leburanci, in ma dako kake dole sai ka ci abinci kuma ka wannan sannan ka je ka ɗauki dakonka, ko ka yi harka ko ka yi hayar baro da sauransu. To saboda haka dan Allah mai buƙatar aiki kaɗai nake so ya riƙa ɗaukan lamba ta na mun magana a WhatsApp. Ba don komai ba saboda irin waɗannan abubuwan. Alhamdulillah, ina muku fatan alkhairi da fatan muna lafiya daga naku Sharif Umar Mahdi.